Mambaro idan zuwa haka kana cikin yi kamar zaka tashi sama. Ka san layin gidanmu akwai bola a kusa da mu. To masu wai ɗaya bashara ce suka zo. Kuma gidanmu yana daidai kan bakin hanyar ba yadda ai motar ta zo ta ɗebi wannan sharar. Wai sai aka sa masu tsara birane sai suka ɗauke gidan namu kan a irin katuwar katafilan nan ta mai mana can bakin hanya. Da gidan da mutanen cikin gidan duk suna can. Gidan me aka ɗauke? Gidanmu mana. Gidanku aka ɗauke? Gidan namu kan ai ka san an ci gaba yau. Wanda kake rena wankin da Allah. Gida za a ɗauke a kai shi wani gurin kuma a dawo da shi? Mana ai an ci gaba yanzu suka gama ɗaya ba sharan na ce to kan su gama ɗaya biya bari har na fa zan yi wanka ba na ga babu gida. Za ka rena hankali? An fa ci gaba. An ci gaba yanzu matuƙa a duniya. Nan yanzu ba wannan abacce an ninka ba ina ne ba ka gani a ci gaban a ɗauke gida a mai da shi wani wajen ka cokan haka kuma a dawo da shi za ka fita can ma za ka ga ba wai iya na wanda wannan kare ni kamara ai sai na makara ma da to Allah ya saban ya ba daga ga ba mu zan Allah ya saban ya ba